halan ba 'yan Zamfara bane ko 'yan Enugu ne, saboda duk wanda az Zamfara gaba nayi ba zai yi irin yanda wa'annan mutanen sun ka zo sun ka talauta jihar Zamfara ba, wanda jihar Zamfara wallahi in banda an ka samu irin excellency Dauda Lawan Dare zan ce sai an ibi shekaru bata dawo cikin hayyacinta ba, domin an riga an talauta ta an azata ga wani bagiri wanda kowane ne sai ya sha wahala kahin ya kanikancin jihar Zamfara. Ni wallahi ina tausaya ma excellency da ta Dauda. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Kamar yadda muka ayyana ko muka ba da sanarwa, insha Allah za mu tattauna tare da ɗan takarar chairman na ƙaramin hukumar mulkin Gusau, Honorable Barrister Abubakar Imam, wanda ɗan gwagwarmaya ne wanda aka kafa wannan gwamnati tare da shi. Kuma kamar yadda kuka sani mun sha tattaunawa tare da shi, inda ya sha mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, kama daga siyasa, kasuwanci da sauransu. Amma kuma a yau za mu tattauna tare da shi bisa ga irin abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara, a sabon zababben gwamnan jihar Zamfara. Ranka yadda, assalamu alaikum, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni zan jagoranci akalar wannan shiri tare da abokiyar aiki Sadiya Yusuf da mai daukan muna hoto Ibrahim. Ranka yadda, gashi an rantsar da sabon zababben gwamnan jihar Zamfara. Kuma ya shiga ofis ya kama aiki. Amma muna jin wasu abubuwa da ke faruwa na tirkikaka da aka samu na cewa gwamnati mai barin gado ta ce ta ba kuɗaɗe a asusun gwamnatin jihar Zamfara, wanda akwai kundi wanda shi tsohon zababben mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya ba shi zababben gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawan Dare. Amma kuma yanzu ita jam'iyyar PDP kuma ɗan takara ko kuma gwamnan jihar Zamfara na yanzu ya ce ba a ban mai komai ba asusun. Ni zaka ce game da wannan turka-turka da ke faruwa a cikin wannan shiri na harshen ka alƙalinka? Auzu billahi samiu alim min ash-shaytanir rajim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallam. Yan wana al'ummar jihar Zamfara, maza da mata, yara da manya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci da kuma ƙara godiya akan jajircewar da kuka yi akan zaɓuɓɓukan da suka gabata da irin rakiyar da kuka yi har aka rantsar da mai gidanmu excellency Dauda Lawan Dare, gwamnan jihar Zamfara zaɓaɓɓe mai cikakken iko. Muna godiya da fatar kowa ya koma gidajen shi lafiya. Kamar yadda ka sani cewa ita jihar Zamfara, duk wanda ya kalli yanayin halan ba 'yan Zamfara bane ko 'yan Enugu ne, saboda duk wanda az Zamfara gaba nayi ba zai yi irin yanda wa'annan mutanen sun ka zo sun ka talauta jihar Zamfara ba, wanda jihar Zamfara wallahi in banda an ka samu irin excellency Dauda Lawan Dare zan ce sai an ibi shekaru bata dawo cikin hayyacinta ba, domin an riga an talauta ta an azata ga wani bagiri wanda kowane ne sai ya sha wahala kahin ya kanikancin jihar Zamfara. Ni wallahi ina tausaya ma excellency da ta ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Kuma kamar yadda muka ba da sanarwa a daidai wannan lokaci za mu tattauna tare da Honorable Abubakar Imam Barrister, ɗan takarar chairman a ƙaramin hukumar mulkin Gusau, wanda da shi aka yi gwagwarmayar kafa wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawan Dare. Kuma a cikin wannan shiri na harshen ka alƙalinka za mu tattauna tare da shi inda zai muna bayanai akan abin da suka shafi siyasar jihar Zamfara da kuma sabon zababben gwamnan jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da abokiyar aiki Sadiya Yusuf. Honorable, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka ka dai basa. To kamar yadda muka sani ba bako bane ba a wannan tasha, mun sha gayyato shi inda yake muna fashin baki
akan al'amuran abin da ya shafi siyasa. Yau ga ka a wannan ɗaki namu inda za mu tattauna tare da kai. Ina ganin tun da aka zaɓi sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara ba mu tattauna tare da kai, mun san akwai abubuwa tulai waɗanda suna cikin rayuwarka waɗanda kake so ka faɗa ma al'ummar jihar Zamfara. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam. Da farko dai ina ma al'ummar jihar Zamfara musamman wayanda suka tako daga kananan hukumomi 14 da aka gare mu cikin jihar Zamfara zuwa ganin shaidar rantsar da gwamnan mu Excellency Dauda Lawan Dare, da fatar Allah ka saka mu kowa da alheri. Kamar yadda ka sani cewa ita wannan mu'amala ta siyasar jihar Zamfara akwai ayoyi da karatu waɗanda sun ka sauka cikin wannan siyasar da ta gabata, wanda tun lokacin waɗanda ka ganin da ta Dauda Lawan Dare bai isa ba, bai da kowa, ba kowa bane, Allah ya nuna musu da ta Dauda Lawan Dare kowa ne kuma yana da matsayi a wuri ne, kuma Allah ya ɗaukaka shi ba shi mulkin jihar Zamfara. Mun riga mun san Allah ya ce inda akramakum indallahi atqakum. Kamar yadda kuka sani cewa shi Dr. Dauda Lawan Dare zaɓi ne na Allah subhanahu wataala, ba zaɓin wani ba waɗanda suka ganin sun isa suna da wani ƙarfi. Allah ya haɗa su wuri guda ya mai da su tarihi a jihar Zamfara, wanda Dr. Dauda Lawan Dare ya anshi mulki a jihar Zamfara, wanda abinda mai gidan mai isko Excellency Dauda Lawan Dare ya isko abubuwa waɗanda ba za a taɓa zaton ya isko su cikin mulki ne ba, wanda duk mai kishin jihar Zamfara ya ga abubuwan nan wallahi sai ya hushe da kuka. Sai ka aza wai shin wai mutanen nan da na yi mulkin nan wai shin 'yan Zamfara ne ko daga dai wata jiha sun ka zo irin Enugu? Kamar ni kenan kake ne. Irin yadda an ka mai da jihar Zamfara, an ka kwakwara jihar Zamfara, an ka ba empty treasury, ba a ba komai a cikin asusun gwamnatin jihar Zamfara ba. To amma honorable, muna ji ga kafafen yada labarai inda ita jam'iyyar APC ta fitar da friend release na cewa ita ba haka bane ba, ta fitar da kundi wanda tabba shi sabon zaɓen gwamnatin jihar Zamfara da irin abubuwan da ta bari, wanda mataimakin tsohon gwamna ya ba. Yanzu in tambaye ka, na'am, yau duk wanda zai barin ma'aikata su yi azumi na watan Ramadan ba albashi, su yi sallah ba albashi, a samu wata 3 ma'aikaci bai da albashi, idan akwai kuɗin da an ka bari an aje kuɗin ne dan jere, an aje kuɗin dan jere. Idan aka tura kuɗi, abinda za a fara turowa da allocation na jiha, aiki da za a fara turowa da shi shine issue na personal. Idan na ce miki personal, harkar da ta kunshi albashi, to su wani punishment ne ya kai musu da bai biya su ba akwai kuɗin cikin asusun gwamnati? Bai yiwa. In an ce bai biya ma'aikata ba, to su masu political appointment waɗanda su kamar aiki ba, su da ya rike haƙoƙansu. Kaga labari ya zo, tun nan na fara walwale ma labari ne wanda sun ka saba irin tsarawa, wanda mulki ne wanda an ka yi shi babu tsari, babu tunani, babu nagarta. Ai duk wanda ya shiga cikin transition committee ya ga da abubuwan nan na kasance, wallahi sai kai kuka. Kila in ka shiga wani committee sai kai da ka sanin ma wai dan me ka shiga cikin committee nan, ka ga halin da jihar Zamfara take ciki. Yau irin jihar Zamfara, yau in ka ga irin kuɗaɗen da an ka ware, sai haga aiki an ce an yi aiki, an biya aiki complete 100%, amma ko side babu na wannan aiki. Wa'annan su ne masu kishin jihar Zamfara. Yau duk gwamna an kai handin over, duk abin da gwamna zai fara ne da abin da an ka ban mashi gado cikin asusun gwamnati. Banda Excellency Dauda Lawan Dare. Kenan kana nufin ba abin muku komai. Babu abin da an ka ban muna. Babu abin da ni inda motocin da suke cewa sun bari fa da Government House ko gyara babu. Ko gyara ba su bari ba cikin gidan gwamnati. Kuma akwai motocin da
ko daɗewa ba a yi ba da yadda kuɗi billions of naira an ka sayi motocin nan. Akwai bulletproof waɗanda ke kare shiga albarushi ciki, amma babu mota ko guda. Har gobe in kin je za ki ga mai girma gwamna da motoci ne personal cars ne yake amfani da su, wanda sabanin duk wanda za a handin over da shi sai an aje mai motoci an ce waɗanda ga motoci ne waɗanda gwamna mai barin gado zai bari, waɗanda da su ne za a je wurin Benue inda na an san mulki a hannun ta mai waɗannan motocin. Duk gwamnonin da an kai mun ga an yi haka, amma ban da wannan gwamnatin. Sannan abin da zai bata miki rai ga wanga tahiyar ta wanga tsohon gwamna, za ki ga cewa an zo an yi tsare-tsaren abubuwa waɗanda saɓanin doka ne. Yau in an ce ana option na kaya, akwai abin da Procurement Act doka ta bayat wanda sai an bi wannan dokar. In za option din akwai certain age waɗanda shekaru waɗanda koyas waɗanda aka bi, idan abun nan ya kai wannan shekarun sannan a zo a bi wannan kundin tsarin na wannan abu. Amma sai an ka zo sai ka yi tunani wai shi mulkin da an ka yi shi na jihar Zamfara duk ina masu ilimin da a cikin wannan mulkin an ka bari ana tafka irin wannan zunubin. Duk wanda kin ka je yana kun baki akan kare tsohon gwamnati, wallahi bai ga halin da take ciki ba. Amma menene na kariya? Duk wanda zai barin ma'aikaci bawan Allah mai iyali, wani ɗaya 5, wani ɗaya 10, wani ɗaya 12, iyalai gare su ka bayan Allah nan su yi watan Ramadan su yi sallah baka biya su albashi ba, wani tausayi ne, wani kima ne a gare ka ga al'umma wanda zaka zo ha gaya musu. An zo an talauta jihar Zamfara. Jihar Zamfara ta koma kamar ba jihar mu ba. To shine za a ganin cewa wa'annan mutanen wallahi abin da ɗaya al'ummar jihar Zamfara za su yi, su ma mai girma gwamna excellency Dauda Lawan Dare addu'a domin Allah mai riko da hannu ne, domin an talauta jihar Zamfara. Idan ma ba iri ne bane mai a lot of experience yana da discipline na harkar economy, wallahi jihar Zamfara sai ka ce ta ina ma zai fara akan irin kareriyar da an kama mulkin jihar Zamfara. Kamar mutum ne yanzu ya accident, sai ka yi karya hannunka nan gaba ɗaya ya kare, cinya ka gaba ɗaya ta kare, kuma sai a samu wun cikin karyan nan. To kin ga in an zo sai an fara treating in wannan ciwon, idan wannan ciwon ya warke sannan a dawo ga step na fara ɗaurin nan na karya. To haka sun kama jihar Zamfara, sun lahanta jihar Zamfara, sun cutatar da al'ummar jihar Zamfara. Yanzu ki diba yaran mu ka tafi ka babbashin shekara 4 na wayar da ne ku karewa da karoma, yaran mu bana babu ne ko bawon Allah ga tun kahin ya anshi mulki yayi attempt na biyan kuɗin wayar da ne ko an ka hana shi. Yayi attempt na biyan kuɗi saboda me? Su ba al'umma a gaban su ba, a'a su sun riga sun saba su rike jihar Zamfara su ci gaba da mata mulki na kashin dankali, kai doki wanga kai doki wanga kai doki wanga. To ina ga ma al'ummar jihar Zamfara, Allah ya riga ya yi walƙiya ya ba mu gwamna excellency Dauda Lawan Dare, kuma bi iznillahi ta'ala Zamfarawa ai mai addu'a za a dara. Za ka ga yanzu abinda na gama wasu murna ma suka yi a kashe wanga. Duk wanda kai yau addinin mu ya ce ko abu an kai na sabawa ka ji daɗi to ka aikata zunubi ne, haka addini ya ce. Amma sai kana nufin kenan akwai al'umma da ke jin daɗi. Ai duk wanda kin ga yana jin murna ana kashe yana da hannu ciki. Duk wanda ka ga yana murna ya ji daɗi ana kashe dan uwanka riba mi zaka ci. Ai a bas siyasantar da harkar tsaro a bas siyasan da yoshi mun an ka shigo mulkin ga har yanzu na ga mai sati guda ba a taɓa mutum mai focus na tsari ba na mulki wanda ya zo da tsare-tsare irin excellency. To amma wasu na faɗin cewa shi da ta Dauda Lawan Dare samun zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara dududu da ya sati guda da hawan mulki ba, amma yanzu har ya taka jirgi zuwa wani wuri. Wannan asamin ne. Kuma ga shi tana cikin matsaloli. Ai abun gane na harkar jam'iyya tai. Wanda abu ne na harkar jam'iyya tai wanda kuma doka ta ba shi dama. Abu ne na harkar jam'iyya ta yaje na inauguration na abun gan shugabannin gwamnati forum nasu na jam'iyyar PDP. Shine yaje ba ya ta kawai wani poshu na ra'ayinka ne ba shi bane. Ya je ne kuma doka ta ba shi dama, kuma ya je program inga kuma zai dawo cikin jiha tai, kuma tsarin da ya kama jiha tai. Yanzu haka in ka san tattaunawar da yake akan harkar tsaro, wallahi duk wani dan Zamfara sai ya ƙara mai addu'a. Ba ya je on his own personal abubuwa bane ya je. Yanzu haka ina gaya ma daren jiya har ƙarhe nawa sun kai suna mitin akan harkar tsaron jihar Zamfara. Domin mi shi a gaba ne.
da Dauda Lawan Dare inda ba dan ya zo ya ceci al'ummar jihar Zamfara ba wallahi ba zai anshi mulkin jihar Zamfara ba dan shi an tauye mai ma rayuwa akan irin mu'amalolin da yake na rayuwa amma menene zai zo ya bada gudunmuwa ya zo ya aza jihar Zamfara ga bagire wanda zai zama cewa bi iznillahi ta'ala wannan bagiren kowane dan jihar Zamfara zai yi alfahari da samu ne a matsayin shugaba wanda kuma muna tabbatar wa mutane cewa tun daga gehen bangaren harkar tsaro in Allah ya yarda Allah zai rika mu da Dauda Lawan Dare abun nan ya zama tarihi tun daga harkar ilimi Allah zai rika ma da Dauda Lawan Dare a samu ingantaccen ilimi harkar lafiya da kiyo duk waɗannan mu'amalolin in Allah ya yarda saboda Allah ya san niyya tai kuma da kuduri ne kuma Allah zai cika mai kuduri ne saboda akan manuhohi ne wallahi Allah ya bashi mulki Allah ya kalle zuciyar excellency Dauda Lawan Dare ya ga ami a cikin zuciya tai sai Allah ya kalli zuciya tai sai ya aza shi kuma bi iznillahi ta'ala al'umma jihar Zamfara za su dara za su san cewa ba su yi zaben tumun dare ba amma ina son su sani cewa shi mulki Allah ya riga ya ba excellency Dauda Lawan Dare shi kuma tsari za a ga tsarora waɗanda ba su saba ma shari'a ba kuma za a zo duk wani mai haƙƙi na ɓangaren aikin gwamnati za a bashi ma'aikata za ku san cewa bi iznillahi kun yi ɗan gatar shugaba wanda ya san kimar ku ya san darajar ku ya san mu'amalar ku da rike aikin ku ina mai tabbatar ma da wannan cewa kun ba su wa'adin kwana 5 su dawo muku da kuɗaɗe da motocin da suka rike to yanzu idan misali ba su dawo da su ba wani irin mataki ne ba ku akwai matakin doka tun da kin san komi akwai tsarin da an kai su ma abin da sun kai sun san ya saba ma doka saboda ba a taba irin wannan ba tun da an kai tarihin demokradiyya Najeriya ba a taba abun da tsohon gwamnatin jihar Zamfara ta aiwata ba saboda me in na fara gaya miki yanzu in kinka kalli irin motocin da an ka ba sarakuna da uwayen ƙasa kinka ji kuɗin waɗannan motocin kila kowane sarki da uban ƙasa sai ya ce bai ƙara hawa waɗannan motocin akan irin zunzurutun kuɗin da an ka samu waɗannan motocin za a ga cewa waɗannan motocin an hidda kuɗin su daban sannan kuɗin custom duty na motocin nan daban za ki ga abu kai ni babban bakin ciki na duk mu'amalolin da aka yi jihar Zamfara da sunan dan jihar Zamfara ma za ka gani cikin harkar bocen nan da ne sai ka ji daɗi to wasu ma ne waɗanda ba su ma san yanda uwayen mu sun kai tsaye an kai jihar Zamfara ba to shine inda ma in jihar Zamfara ne a cikin mu'amalar sai ka san cewa to akwai inda za a karu da su to gaba ɗaya waɗanda na yi mu'amalar nan ba ma in jihar Zamfara ba ne wasu ne can waɗanda ba san yanda jihar Zamfara ta tsayo ba har ta kawo wanga bakin honorable kasancewa kana ɗaya daga cikin wayanda suke takara a ƙaramin hukumar mulkin Gusau. Kuma kana ɗaya daga cikin wayanda suke miƙa ko kuma suke manganu akan kare wannan gwamnati. Mun ga program da aka yi a manyan gidajen TV inda suke ayyana cewa su suna da hujjoji na cewa sun ba kuɗi ko kuma kun fitar da takardu da kuɗaɗe da irin wayanda ake bin wannan gwamnati. Yanzu su ba su ansa ba ko kuma kun ce to yanzu wani mataki za ku iya ɗauka? Ni na ma tambaya baka ba ansa ba. Yanzu wanda ya ce ya ba kuɗi ya kabarin ba so san bayan Allah ma'aikatan gwamnati bai biya su ba ai kan iya yiwuwa kila ko wani dalilai babu dalilin ai babu dalilin doka ta ce ga satan kwanakin da ma'aikaci idan ya biya shi haƙi ne ma'aikaci ya yi wa'annan na wata ɗaya ya yi na wata biyu ya yi na wata uku ba a biya shi ba an jata to su masu political appointment su mi a unhwanin ba a biya su kuɗin haƙoƙansu ba ai in akwai wa'annan kuɗin babu abun da zai hana a yi shi yanzu kwamitin mu na transaction committee duk akwai abubuwan da za ka ganin cewa idan an ka bayyanar da wa'annan abubuwan duk wani al'ummar jihar Zamfara sai ya gane cewa mutanen nan gaba ɗaya sun twace jihar Zamfara sannan babu wani evidence wanda za su zo su yi bayyana cewa sun ba kuɗi a jihar Zamfara wanda yau ko gyarbe bari ba ina ka tunanin ya hango kuɗi cikin account ɗin gwamnati ya bar shi ta ina za ka gani babu shi wa'annan mutanen al'ummar jihar Zamfara dai su gode ma Allah da wa'annan mutanen sun ci gaba da mulkin jihar Zamfara to wallahi nomo Zamfara babu ta tunanin kamar inda sun samu dama za su iya gyara kila abubuwan da ba su ba to dan me aka 100 days na office na ɗaya kenan dan me aka festenuwa ana yin festenuwa saboda ka zo ka mutane al'umma su yadda da abin da kan musu ba sai ka ƙara cewa su zo su zaɓe ka ba in mutane sun gamsu da abin da kan musu ka zo ka ci gaba dan shi aka wannan amma duk wanda ya shekara ɗaya shekara biyu shekara uku yaran mu ko makaranta ba su zuwa gidan ruwa sun fara ɗaukar ruwa sun tun sahe har dare
babu waye babu neko, kai da baka inganta rayuwar dan talaka ba je makaranta ka biya mai waye kinga da neko da yake dogaro da ita. Yau in na gaya miki yau irin lokacin da an kai issue na corona, yau in na gaya ma kuɗin da an ka ebe na face mask kawai jihar Zamfara, na rance da Allah sai kai kuka baka daga wurin ga face mask kawai, wadda face mask in na gaya ma lokacin COVID-19 in na gaya ma kuɗin ta kawai da an ka ebe ga asusun jihar Zamfara sai kai kuka. To kana ganin wannan ba zargi bane ba, tun da har yanzu ba wani abu da aka akwai a lot of facts. Lokaci zai za su gani, za a bayyana. Mu ka san gwamnatin masu ilimi ce tamu, ba gwamnatin hauragiya ba ce. Gwamnati ce wanda adda exposure, suna da a lot of experience wanda za a bi komai babu roshin. Ai yanzu ke mai aiki da ilimi wanda ya san darajar ilimi zai hana ma yaro shekara 3 bai biya mai kuɗin wayar da ne ko ba, kuma karewa da karo bane yake biya ma yaro jarabawa. Dan talaka nan ɗaya yake da karuwa. Dani wasu suna tura yaran su dan ɗaya danin ga makaranta. Su yaran nan su dan rage musu tension, su je su ciwo abincin nan su dawo. To duk gehen da talaka zai karu an bi an mace. Yau mai gidanki misali ya dogara da albashin ga, an yi azumi an yi sallah ga wata na 3 babu wanga albashin da an ka tahe da shi an ka bari ga wata wanda wanga ai namu ne hakkin mu. Sannan shi issue na personal, ai dole shi mai girma gwamna duk abin da aka yi shi babu abin da yake wanda ya tausaya ma al'umma, wanda in Allah ya yarda ma'aikata za su san cewa sun samu wakili wanda ya san mutuncin su, ya san kima su, kuma za su dawo bisa bagire a matsayin ana kiran su ma'aikata kamar sauran jihohi. Yanzu gashi kun ce bai ba muku kuɗi cikin wannan gwamnati ba. To a tunaninka ta wani hanya ne Dr. Dauda Lawal da zai fara ayyukan jihar Zamfara? To ki sani cewa kin san wanda a Excellency Dauda Lawal Dare mutum ne wanda yana da a lot of experience na wurare daban-daban, kuma yana da discipline na harkar economy. Ya san duk hanyar da zai aza jihar Zamfara bisa tafarkinta arziki ya walwala ya ta dawo cikin hayyacinta, wanda mun riga mun san cewa akwai international investors waɗanda duk in Allah yadda za a inviting insu a jihar Zamfara domin su ba da a lot of contribution akan cikin jiha. Ai akwai kamfanona daban-daban irin su Dangote sun ta nema lokacin a ba su dama su shigo jihar Zamfara domin su yi investing na abubuwa wanda jihar Zamfara za a ci gaba da kanta. Yau idan jihar Zamfara ta dawo ko irin masakon mu suka dawo, mutane za a rage raɗaɗin talauci. Duk wasu abubuwa da kika gani in Allah ya yarda za a kai ƙarshen su bi iznillahi cikin lokaci, domin mi Allah ya ga manuhatai kuma Allah zai rika mai akan wannan kudurin nashi. Illa da abin da ya rage mu ci gaba da mai addu'a, Allah zai aza shi akan daidai, kuma mun yi imani da Allah al'ummar jihar Zamfara ba za su yi da sun sanin zaben Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara ba. Kowa zai yi alfahari da cewa yanzu jihar Zamfara ta shiga cikin tsari na shugabanni masu ilimi, masu kima, waɗanda na san abin da ya kamata, waɗanda na san yadda ake gudanar da aikin gwamnati insha Allah. To amma kana ganin wannan masu kallon mu ba za ku ci daɗin baki bane ba za mu mance ba a lokacin tsohon gwamna ya ta faɗin za a yi irin wannan, akwai investors, akwai masallatai da rijiyoyi da mai da sauransu, amma kuma ƙarshe abin ya zamo kamar labari. Kana ganin ba wannan irin wanga abin da ya faru can bane ba da sauransu? Zan gaya ma mai gidanmu Excellency Dauda Lawal Dare shine ɗaya daga cikin shugabannin da ba su rika wani mukami na gwamnati ba ta jihar Zamfara. Yayi abubuwa da dama wanda babu al'ummar da na yi wannan, wanda in ka lura bangaren lahiya akwai irin abubuwa waɗanda ya so equipment waɗanda ya yi bukata a kawo su cikin asibitota, amma saboda ba Zamfara a gaban su ba sun ka hana. Wanda in ka lura yanzu shekaran jiya da muka je ziyarar specialist hospital, waɗannan equipment suna cikin equipment inda suke lakin ma yanzu haka presently a asibitin, wanda muna da su yanzu haka a gidan taki ne, wanda za a yabon gansu a sa su, domin mi shi ba irin mutanen nan bane masu cika ba. Ka taba jin yayi alƙawari ko ya ce kaza Allah ya kasawa gaba ne zai ce insha Allah, kuma mi Allah ya san kudurin Excellency Dauda Lawal Dare kuma zai cika mai wannan kudurin nashi da na alheri. Yana da mutanen da azzagaye da shi waɗanda Zamfaran nan a gaban su duk sun aje mu'amalolin su. In ka lura irin su Malam Wadato Madawaki duk suna nan sun aje duk mu'amalolin su domin a rika jihar Zamfara. Ga mu da irin su Distinguished Senator Ikralu Bilbis, duk ga mu da mutane irin su Honorable Kabiru Ahmadu Mifala, can su ma za su riko duk a zo a yi abin da ya kamata domin mi a aza jihar Zamfara bisa bagire wanda ya kamata. Idan ma koma bangaren 'yan siyasa, muna da 'yan siyasa waɗanda adda a lot of experience waɗanda za su taimaka mai, irin mun kadiba su irin su Talba Musa Mallaha,
irin gudunmuwar da za su baya cikin wannan gwamnatin ba karami bane, sun san abin da jihar Zamfara take ciki, sun san abin da jihar Zamfara take lakin. Illa ina gaya ma cewa duk mahiyan mutanen nan da azzagaye da bawan Allah nan ba wai a jihunsu su kallo ba, they are rich enough. Kowa ya za a yi jihar Zamfara ta dawo bisa hayyacinta. Misali yau in ka zo duk jihohin da an kai jihar Zamfara da su, mu ne led behind. Jihar Zamfara ce a baya, yau titi ba inda za ka shigo state capital ka ruga da gudu. Wannan kawai abun yau in bako kai ma sai dai ka ta zagaye da shi ta dubara da sauransu. Amma ka gani kamar ai ba jihar Zamfara ba ɗaya ne ke fama da rashin titi mai kyau. Yanzu cikin warinmu ki kawo min irin koma bayan jihar Zamfara. Yanzu cikin warinmu akwai inda kin ka taba jin an ce an yi shekara 1 zuwa 3 komi ba a kawo wani ci gaba da an kai na gwamnati ba. Yanzu menene previous gwamnati wanda za ta zo ta buga gaba da shi ta ce ta yi shi? Babu shi wanda talaka dai zai yi amfani da shi ya hito ya alfahari da shi. Abinda talaka zai amfani da shi na dai ka bashi, ka tsare mai harkar tsaro, ka bashi lahiya, ka samu mai hanyoyi, kiyo, ilimi. To da zarar talaka ya rasa wanga to ya rasa komi. To gwamnatin da ta gabata gaba ɗaya mun rasa wa'annan abubuwan, amma mu mun imani da Allah wannan bawan Allah ba asusun jihar Zamfara ya kallo ba, su kuma innan mutanen asusun jihar Zamfara suka kallo, shi yasa sun kai mu jihar Zamfara matsa kayan wanki, sun ka tace ta gaba ɗaya. Amma muna tabbatar musu da cewa su hahaɗa dukiyar al'umma su maima al'umma da kayansu, saboda ba za mu lamunce duk wanda ya ci dukiyar al'umma ba, kowane ne sai ya mai da ita. Saboda doka za ta yi aiki akai ne, kowane ne. To abu na kusa da ƙarshe, kasancewar lokaci na hararan mu, kana ganin shi Dr. Dauda Lawan Dare ba yana fuskantar kalubale ba, kasancewar duk inda aka tabo kamar yadda kake faɗi matsala, harkar ilimin mu matsala, harkar ruwa matsala, harkar rashin tsaro matsala. To kana ganin irin allocation inda jihar Zamfara take yana iya magance wayannan matsalolin nan take, kuma ga mutanen al'ummar jihar Zamfara suna jiran yayi wani abu wanda zai daɗa musu rai? Duk wanda kaga ya ɗauko abu ya samu matsala irin haka nan, bai rika abun nan daga sai kai ba. Shi aikin ga zo yi ba ya duki al'umma zo yi jihar Zamfara, a'a ya za a yi a sai ta jihar Zamfara ko da ba excellency Dauda Lawan Dare ya ban mulkin nan, wani in bai da irin waɗannan halayyan da irin wannan tsarin na mulki bai hau ba. Shi kudurin da aka gare shi Allah zai rika mai, kuma jihar Zamfara za a sha mamaki. Tun da ya hau mulkin jihar Zamfara bai zauna ba, kullun tsari ya kai, ya za a wanga, ya za a wanga, ya za a wanga. Mu bari mu gani bi iznillahi ta'ala jihar Zamfara za ta dawo cikin hayyacinta, wanda sai al'umma sun ce wai ashe jihar Zamfara na iya dawowa cikin wanga stage in na nasarori, wanda in Allah yarda Allah zai diba kudurin zuciya ta yi da irin niyya ta yi, kuma Allah zai rika mai, kuma duk dan jihar Zamfara zai yi alfahari. Domin mi ka san shi lamari idan ka isko wata banna an yi ta, kahin ka gyara wannan bannat sai an ƙara rika ma da addu'a, domin an riga Allah guda jihar Zamfara. Jihar Zamfara gaba ɗaya an kakkare ta, wanda ɗaurin ta wallahi sai an tsaya an nasu. Domin me wasu mutane ne na taron mata, an ka mata taron dangi, wanga ebo nan, wanga ebo nan, wanga ebo nan, wanga ebo nan. Amma bi iznillahi ta'ala tunda Allah ya ba excellency Dauda Lawan Dare wannan mulkin, Allah zai aza shi ga daidai, ya diba manufatai, kuma Allah zai rika mai duk adawa mai adawa ba ruwan mu da zarar mun al'umma abin da muka so mu mun ɗauki wannan nauyin insha Allah. Amma magana ta ƙarshe, wani irin taimako ne za ku matasa ku ba su ayyukan yi na jihar Zamfara, kuma cewa dai yanzu ba matasa ba su da aikin yi da yawa? Bi'iznillah ta'ala irin damar da zai ba ƙananan hukumomi kawai za su ɗauki wani mataki a